Maryam na shirin bikin aurenta, tana cikin farin ciki, amma a lokacin da ta fito cikin hasken rana, wani ihu mai tsoro ya katse farin cikin. A ranar da ya kamata ta fara sabuwar rayuwa. Faruwar wannan ya janyo hankalin Jamil, a nan ne ya yanke shawarar gudanar da wani shiri na ceto. A yayin da yake bin sawun 'yan fashin, zai gane sirrika masu zurfi da ke shafar danginsu, tare da juyin halitta wanda zai canja komai. Shin zai sami ikon ceto Maryam kafin lokaci ya ƙure? To wannan ita ce tatsuniya Maryam da Jamil. Gatanan ku. A cikin wani gari mai nisa ana shirin bikin auren Maryam da Jamil. Duka suna cikin farin ciki da tsananin shirin kammala bikin. Kawai bayan an fara bikin, wasu 'yan fashi suka kutsa kai cikin taron suna neman Maryam. Daga nan suka yi garkuwa da ita, suna tserewa da ita cikin duhu. A lokacin da aka gano cewar Maryam ta bata, Jamil ya shiga cikin damuwa. Ya yanke shawarar cewa ba zai yi shiru ba har sai ya dawo da ita. Ya tattara abokanansa kuma suka tsara wani shiri na ceto. A yayin da suke bincike, sun gano cewa 'yan fashin suna da dangantaka da tsohuwar matsala tsakanin iyayensu, wanda ya shafi mulki da arziki. A yayin da suke bin sawun 'yan fashin, Jamil ya fuskanci tsofaffin abokan hamayyarsa sun yi masa barazana da zarginsa da har yanzu yana da haƙƙin iyali. Amma Jamil ya yi wa zuciyarsa alƙawarin cewa ba zai daina neman Maryam ba. Bayan kwana da yawa na bibiyar al'amura da juyin halitta, Jamil da abokansa sun gano inda aka ɓoye Maryam. A lokacin da suka shiga ɗakin, suna fuskantar rikici mai tsanani da 'yan fashin. Jamil ya yi ƙoƙarin ceto Maryam, amma yana fuskantar duka biyu. A cikin wannan zafin zuciyarsa ta yi masa ƙasa. A ƙarshe Jamil ya yi nasara ya ceto Maryam, amma bayan dawowarsu sun gane cewa rikicin iyali na da tushe mai zurfi fiye da yadda suka yi tunani. Wannan lamarin ya sa duka gari ya tashi. Suna ƙoƙarin warware sabuwar fitina da ta taso. A lokacin da Maryam ta dawo gida, ta zama alamar haɗin kai da zaman lafiya tsakanin dangin. Jamil ya gane cewa duk da cewa an sace ta, ya dawo da ita tare da darajar dangi. Wannan ya janyo zaman lafiya da sabuwar hanyar fahimtar juna a cikin garin. Kamar yadda aka kammala, an san Maryam da Jamil a matsayin waɗanda suka haɗu don kawo ƙarshen ruɗani da gurguzu a cikin al'umma. A yanzu suna gudanar da rayuwa mai cike da soyayya da juna, suna kyautatawa al'umma da dukkan danginsu. Ƙarshen tatsuniyar kenan, sai kuma wani lokacin za ku ji mu ɗauke da wata tatsuniya. Ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.